shamiri tan da shamiri tan da kiyau. Wannan shamiri tan da kiyau. Idan za a yi sata kasuwa ake zuwa can ake zuwa je a yi sata. Ni garin mu nake karewa tabbatan so ba kotawa. Ni garin mu nake karewa dankalin da ba fatawa. Ni garin mu nake karewa kasunan duka ba dinawa. Ko shi waye kin san matsayinsa ya za ya ɗauki ɗata amma shege. Shege hajiya. Hajiya shege ne wannan shi. Allah zai yi musu albarka. Hausa zallan ke yi sosai tabbatan shan gagar gasa a tantukan kuna yi ce me yan kalo mu da gagar gasa ai dukan kuna yi ce me mu ake gwaba kodin gasa. Duk lokacin da na ƙara zuwa gun yarinyar nan ka ƙara ce mata minti ɗaya sai na fasa ma ba. Wannan zan kaftoshe ka lafi rashin mutunci zan kaftoshe ma fuska. To dan me za a riga mu wasa da hankali? So na tabbatar miki wannan auren kamar an yi shi an gaba. Ba za a yi ba. Na san ko. Allah kan mun miliyoyi sosai Hausa har da bilani arewa kalsina da fato da kanawa ni zama wanda ba karbewa bai da bayar da zanto babba da zarar da kaya da gawa tambari na ne wanda ni asali na ne Aljani na aura ba kai ba. A wallahi baki tsaba. Wani mataki kuka bi na wannan ya ji aiki? Albashi wani talo mun tare saho a ce duk ba a bamu. ranar da zuwa da talata ku shigo kasuwa da yawo mata masu cutar tawa mun zo ku kusa da aiki mata masu cuta kun samu masu tsara da ɗan duhu sai mu amsa idan mun amshi cutar sai mu bai wa mai sani ya koyo. Za a kama 500 kai ne musu iyaci. Ku sake. Akan wannan gayen mai matattun ido ke neman kiran da bata mara. Daga ni dai ka ku ƙara min haka a gidan. Barbara a tana wanda yaro ya kai wala da wata sai